بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين يوم مسك أفريقيا TV3 أدنى في أفعال الدنيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته barkamu da lokaci barkamu da sake saduwa a cikin shirin rayuwata da muke gaito muku manyan malamai da mahukunta da 'yan kasuwa domin tattauna kan tarihin rayuwarsu da irin gugurmaya da suka yi domin mu yi koyi da su. A yau a cikin wannan shirin muna ci gaba har a yau tattauna da babban malamin wato Dr. ABDULKADIR ISMA'IL daga tarihin Najeriya. Dr. muna sake maka maraba a cikin rayuwata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. idan mai kallo na bibiyan shirin sau da kafa mun tattauna mun jero bayani kwarai da gaske har mun zo a lokacin da kuka gama diploma malam kuka yi jarabawa ko kuma daura da ake domin a ɗauki mutane zuwa jami'a islamiyya wato jami'ar take Madina. Daga nan malam kuma an ɗauke ku aiki a matsayin malamai aka tura ku koyarwa musamman kai an tura ka malam babura inda zaka ci gaba da aikin koyar da karatu kenan. An riga an yi daura ka cika form kamar yadda kai bayani a baya sai ka je ka ci gaba da aikinka. Malam me ya faru a dan wannan tsakanin ya akai kasancewa an ɗauke ka a Madina ya akai labarin ya zo ya akai kuma akai shirye-shiryen wucewa Madina. Bismillah alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wato bayan na tafi babura da kamar yadda da karancin shekaru misali 19-20 ba wani abin da ya zo zuciyata tunda fita kasar waje ban ma ni baya cikin abin da na tsara a cikin rayuwata saboda haka sai ni ci gaba da koyarwa ta amma da yake kowane sati kuma za mu dawo gida zo gida mu gaida iyaye da mahaifiya weekend kenan weekend za mu dawo wanci ranar juma'a wani lokaci da yamma bayan mun gama sayayya kayan abincin da zamu dafa tun da muke dafa abinci da kanmu na wanto sai mu dawo gida to shekara ta yi sai malaman daura suka sake dawowa aka zo aka yi daura saratin kusan ban san ma yi ba to amma dai dab da za su tafi sai aka ce fa malaman dauran nan sun zo fa baka je ka duwa da yawa daga cikin abokanmu wanda muka yi karatu da su a secondary da waɗansu abubuwa ake ce mun magana kai baka je ka na ci to me ake duba ta ko wanda za a ɗauka su tafi Madina to ni ban ma kawo gaskiya a kaina ina daga cikin waɗanda misali suke da rabo wanda ɗaya daga cikin abin da wanda nake faɗa kenan in Allah subhanahu wataala ya rubuta wa mutum aka matsanta min sai na zo sai na samu malam Gali Musa shi dai tunda shi yake kula da waɗannan abubuwa a nan Tal'udu misali nan Tal'udu gidan da suke sauka sai ya zo sai na tambaye sai ce kai kana ina tuntuni ana ta neman ga saboda washe gobe za su tafi washe gari za su tafi to ni ban sani ba kuma wanda ya gaya mu sai ya zo ya ɗauki jani sai ya je muka je wajen Dr. Nami Allah ya ji kansa da rahama sai ya ɗauko ish'arul qabul sai ya bar ɗeban ish'arul qabul wani ba admission letter ɗeban admission letter sai na tafi ina zuwa ba hotona a jiki sannan kuma babu sign babu stamp ba sign to sai na ga a ƙasa an rubuta cewa dukkan ish'arul qabul wanda ya zamanto babu signing da stamp a kai kamar wato shirme ne sai in ce kawai wannan da ya kawai abin da aka yi sai ne zan yi tafiya ta to sai ɗaya daga cikin abokan ya ce koma ni kuma sai na dage kan cewa wannan dama ba ni a ciki hakikatan kai ja sai muka ƙara koma wajen malam gali yana gani sai ƙara wato zabura ya ce zo mu tafi to lokacin a wannan lokacin aka je aka nuna ustazin Nami sai aka ce jin to da hoto sai ya to da hoto to ga kuma stamp a jami'a za a buga sai aka ce a je wajen Sheikh Zarban da shine shugaban daular gaba daya Allah ya saka mu da alkhairi Allah ya kara mu lafiya to lokacin sai muka je wato sai fito da wani biro abin da zan biro to biran ashe kamar stamp ne yana dan juya wani abu sai na ga alamar stamp ya fito sai ya buga stamp ɗinsa ne a suna stamp ɗinsa kamar Naib Ra'isul Jami'a sai ya buga a daidai kan hoton daga nan shikenan sai na zama dan jami'a sai ya zama dan jami'a to bayan nan to akwai abubuwan da aka nema da aka kawo tazkiya na mutum biyu
Malam Aminuddin Allah ya ji kansa da rahama na je wajensa tunda ya san ni ya san kuma ni na gabatar da jawabi a madadin ɗalibai ina zuwa ya rubuta min ya tashi min albarka wato ya ɗaya daga cikin waɗanda manya ne amma yanda yake karɓa ta wani lokaci har sai na ji kunya yasa da sallah da waɗansu abubuwan nakan haɗu da waɗansu ce ya dace mu je mu gaida malam mu je mu ji da irin yana da fukahat da waɗansu abubuwansa Allah ya kansa da rahama sai ya yi mu to sai aka ce min ɗayan kuma je wajen malam Abubakar Gumi ban taɓa zuwa wajen malam Abubakar Gumi ba san yanda ake ba aka ce min kawai ni tafi Kaduna shikenan na tafi Kaduna na je da a ranar dama ban sani tun da safe yake zama sai aka ce mana muka kwana da safe muka je muka same shi ya fito to kafin ya fara bayan sun gama karatun da safe ya shiga gida zai kara fitowa da rana masu bukata an cika ana ni malam na san rubuta mun takarda ne zan je wajen minista wani na rubuta mun ka zan je wajen darakta wani yana ta rubuta to yaro sai ya ce kai yaro kai me kake fita sai ya ce taskiya nake ne ya ce ina za ka sai ya ce jami'ar islamiyya da ni da abokina wannan Amr Jibril Mustapha da lokacin shi ma dauke shi ba dauke shi ba Allah subhanahu wataala bai rubuta mar ba misali sai muka je sai ya rubuta mana gaskiya tana nan da hannunsa ya rubuta ya mana addu'a ya ce Allah ya bada sa'a aka taho daga nan kuma shikenan sai ya zama mutum ya ci gaba da ijra'at ta Lagos je na yi stamp ɗin je na yi malaka mu je Lagos ka bar wajen aiki akan cewa ka zo kamar weekend ne ko ka zo yin wani abu kan za koma ya aka yi da wajen aiki ka koma ka sallame su ne na koma na sallame su daidai ɗaya daga cikin wato kamar abin da na gaya maka a farko tun da na fara aiki wato bangare biyu ne yake jana shin kasuwa zan tafi ko makaranta zan tafi wanda har yanzu a cikin rayuwata wannan ya kasa daidaita shan zan yi kasuwa ne ko kuma zan yi wato kuma tun da ba ka ambaci mahaifin ko dan kasuwa ne gidan gaba ɗaya misali ga kakansa ma misali ba fataki ne ya tafi waɗansu ƙasashen da kuma ƴan uwan yawanci kakannin namu da mu kuma muka tarar waɗanda suke gida waɗanda ma ba su tafi ko ina ba tare da kuma abin nan wanda muke jamar kawo mudi ta har da rogo su dai yan kasuwa ne dama yan kasuwa to wannan yana jana da yawa kuma kamar yadda abin da yasa kuma yake jana wannan tajirbar da na gaya maka na samu na mahaifiyata kan cewa yanzu idan misali kenan mutum yana nan wannan ya tushe zai zama shi kenan ba shi da wani abin yi kuma ba zai iya taimaka yan uwansa ba dan shine babban muhimmin abubuwa cewa yan uwanka dinnan da zaka zo wannan uwanka zai zo maka da buƙatar wani abu ka ga ba za ka iya ba ina ganin ya fi komai tashin hankali kuma ka ga cewa yana cikin yanayin da yana buƙatar ya zama to kai kuma zama maktuful aidi ba abin da za ka iya to na je wajen aiki dama kamar yadda nake ga maka aikin gashi nan na ji muka yi sallama na mimmiƙa duk abubuwa ne handin over daga nan akwai yan aji na misali na nifan master ne sun zo ana ta leko ni aka je ga na kai store na kai library na mai da abun da na aro da waɗannan abubuwan wani yanayi haka za ga abin nan ɗin kwana haka kuma yawanci an fara sabawa da su da waɗansu abubuwa wani wata nawa aka yi a babura kusan daga 18 kusan zai iya kaiwa wata 8-9 wani session guda gaba ɗaya kusan shekara tun da kaga daura shekara ake sai da wata shekarar ta dawo sannan na abin na shekarar da su kuma har yanzu waɗansu daga cikin ɗaliban muna tare da su iko Allah waɗansu mukan gamu dan wannan sati da ya ƙare kenan na je saukar da aka yi na ɗaya daga cikin makarantu akwai yata ƙarama bahiya shekarar ta 12 tana daga cikin wanda suka yi haddar alkur'ani na zo zan wuce akwai yan ƙanana wannan yan mazan su Asad su mukarrin su waye to a cikin taron yayi taro a cikin jami'ar Bayero tsohon musgunanta sai yake tunanin yaran nan kafas da ya shiga rubutu a zuwa na ta neman su ina cikin abin da sai na tashi na tafi neman su sai wata take cewa malam barka dai ga muka gaisa da ita shi malam baka gane ni ba da first mark da abin nan da rarrafe fuska sai na ce ban gane sai ce a babura sai na ambaci sunanta to subhanallah ta ce malam ya kai ka gani
sai nake sai nace ba wance ba, sai ta yi mamaki, sai na faɗi unguwarsu, sai dai ce min a'a, ni farko na faɗi wata unguwa a Kano kusa da wato makota ne unguwar, to tunda ta nan nake tunanin take sai na ambata ce a'a ɗayar dai ɗaya unguwar, sai nace to ai wacce na kusa da ita duk unguwa ɗaya ce, sai muka gaisa da ita, wanda zai nuna cewa insha Allah abinda nake zato kenan, inda har mutum zai ganka ya gaishe ka musamman mata zai zamanto watakila an yi alaƙa mai watakila alaƙa da kuma waɗanda za a ga cewa an haɗu da su wani lokaci kasancewar kamar yadda nake ce maka shekarun da na ba waɗansu ɗin ba mai yawa ba ne, idan aka gamu a hanya har wani lokaci a masallacin juma'a masallacin idi na gohar mata ko waɗanda suka gamu da ni a nan sai mutane suke ta kallo na waɗansu ɗan sanni sun san abin ya waɗanda suke wa malam magana haka da su kuma suna tunanin Abdulkadir ne wanda yake lokacin da ya je dan kankaninsa da shi watakila abin nan yadda ake magana ana abin nan sai tsaya yana ta kallon mu. Wannan gaskiya ina tunanin cewa insha Allah kuma wato alaka ce. Bayan nan gaskiya bayan da na tafi wadansu ba su ji daɗi ba. Akwai wanda na san a cikin su akwai waɗansu ɗaya biyu uku haka za ga har Madina suka je, ko Madina lokacin jami'ar ba a barin mata su shiga, kaje suka dawo da iyayensu sun je umra da wanda kuma ina dawowa hutun farko har gida ka zo da wajen mahaifiyata ka gaggaisa da waɗansu abubuwa. To gaskiya kuma zama ne da zan iya cewa tajriba ce da na samu na wannan zaman na babura, da makarantar mata ce mutum wajen mutum 1000 ko wani abu, to za a ga cewa ka yi wani karatu na daban ba abin nan ba. Wata na iya waɗansu abubuwan ma da mutum zai rinka faɗa a rayuwa, za a ga cewa yana haɗa waɗannan da waɗansu tajriba da ya samu a ciki, saboda mutum duk da abin nan ba wai abin da mutum ya karanta ba ne, amma akwai kuma kula, mutum ya sa ido akan waɗannan abubuwa. Za ka zama ɓaɓɓara wani zama ne da mutum zai zama to ba zai fita daga cikin rayuwar. Malam an saba idan aka ɗauki mutum a jami'a akan je a yi haɗa wasu takardu da wasu stamp da ake yi kafin a ce mutum ya yi wannan tafiyan. Lokacin akan je Lagos ne kamar yadda aka bayani. Malam ya tafiyan ka zuwa Lagos sai ka zuwa Lagos ɗaya daga ciki dama akwai lokacin da shi wato kanin kakana wanda yake bin kakana ba ɗaya sunansa Mukhtar, wanda shine sunayen mu ne mu gaba ɗaya yan gidanmu, kamar yadda muke a jere haka sunayen kakanninmu ne a jere. To shi kani ne ga shi Abdulkadir din. To sai lokacin da zan tafi tun da sun yi fatauci yayi waɗannan yawon kudu din da waye, sai ce akwai wani a Agege ka je ka same shi. Wani a Agege kawai iya abin da ya gaya min ka je Agege akwai wani. To ga karancin shekaru ga waɗannan abubuwan dama ya taɓa tura ni irin waɗannan abubuwan. Kawai na hau mota lokacin kusan farko inda ya manta ba farkon wato wannan motocin da ake haya da su na Kano Line suna zuwa Lagos farkon su kenan. Ina shiga mota to kuma a lokacin akwai jin tsoron cewa ana satan mutane a kudu. Yawwa to ina ta jin wannan tsoron tunanin cewa za a sace ni. Na dan tabbata dan kuɗi na kaɗan wanda za a ga cewa wannan kuɗin ba wani kuɗi ba ne. To akwai Hausawa a cikin motar luxurious doguwar motar, sai suka sauka a gadar farko da ake shiga Lagos, sai naga sun sauka. Ina ga Hausawa sun sauka ni ma kawai sai na sauka. Mota ta ja ta yi tafiyarta. Sai na ce musu kuma wajen Agege za ku tun na tunanin Hausa duk a Agege suke. Sai suka ce min da ka bar motar na za ta je kusa da kaza da waye aka yi min bayani ne, ce to ai ban sani. Sai dai ko ka tar taxi na lokacin taxi wajen naira 30. Naira 30 ya fi kamar misali yaushe wajen 30,000 a wani lokacin. Wani kuɗin na taɓa wannan naira 30 a wannan lokacin ai kuma kuɗin sun yawa. Sai suka ce min idan ba haka ka bari akwai mota da za ta ɗauke ka za ka je Obalandi. Za mu je Obalandi mu tafi tare. Muka hau bus suke sa Obalandi, suka hau daga Obalandi suka ce min wannan hau mota zan je wani waje Siyamen. Haka suka gaya mu. To daga Siyamen suka ce ga motocin Agege nan baja-baja. To na je bayan da dare ne tun da mota daga nan ka tashi ka tafi Lagos, na ba mu isa wannan gadar ba lokacin dare yayi. Muka je muka shiga wannan kafin mu shiga cikin Lagos lokacin wajen karfe 10:30. La ilaha illallah. Saboda haka na sauka sai amen na tsaya a nan. Na samu wajen minti 30. Ina jiran a ce mun Agege. Ina tunanin a ce Agege game da ake shela haka. Ba ni ban ji komai ba.
ko sai zo Allah ya sa sai na ga wani da irin shigar Hausawa addini ne sai ce dan Allah motocin agege din nan ba su wuce yace ga sunan suna da wuciya da haka sai na shiga ina shiga sai suka zo daidai wannan masallaci na agege wanda ke kusa da digar jirgi sai kawai sai na ci a sauke na daga masallaci ga sai ya je masallacin sai na tambaya sai suka ce min ayya ai ba ta wannan abin nan sai ka yi wani zagaye kaza sai ka shiga mota ni kuma yadda naga dare yayi ka shiga mota sai ce babu wata hanya da za a bi sai aka ce min sai in kita ta wani railway ne kamar kan misali railway akwai marasa kirki da waɗannan abubuwan amma da hatsari sun gaya mu suka ce da hatsari gaskiya to in ka shiga za ka bulla titi kaza in ka je za ka tadda wani banki na ne first bank ne daga first bank to ka tambaya anan za a nuna maka abu da yarinta karancin shekaru kuma wataƙila na cewa wani lokaci idan na yi irin wannan sai je dan fatake ne ba mamaki ba ne kawai sai na shiga an kabo wannan hanyar kaga can ana dan ɗora tukunya ana wayi can ne duhu na tsallaka wannan digar. Malaka mu ji abin da ya faru za mu je fitar lokaci da insha Allah. Masu kallon kada ku nisa da akwatin talabijin ku za mu je fitar lokaci mu da ku kasance lafiya. So